sun mana abin da ba mu yi ba. MEDA sun zo sun farkar da mu daga baccin da muke yi, domin wa'annan ayyuka da aka yi, wa'annan gyaran al'umma, wato da faɗakar da al'umma, da koya wa matanmu da 'ya'yayenmu maza da mata sana'o'i da aka yi, abu ne da ya kamata a ce mu da kanmu a ƙasar nan muka kirkiro wannan abun, mu duba wannan al'amari mu yi. Alal hakika ba mu yi ba, sai da MEDA ta shigo suka baro can ƙasansu tun daga Canada don su zo su canja rayuwar al'umma. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa hairun nas mai yanfa'un nas, mafificin alkhairin mutum shine wanda wato ya canja ko ya amfani rayuwar wani. Alal hakika MEDA ba mu da yadda za mu yi mu gode muku. So MEDA kun farkar da mu daga bacci, muna tabbatar muku cewa wannan ayyukan da kuka yi ba za mu bashi ya tafi a banza ba. Insha Allahul Karim za mu bibiya, za mu karfafa 'yan mata, za mu karfafa 'yan mata da 'yan maza samarin nan, wanda life skill din nan mun ga yadda wato ya canja rayuwar yara kwarai da gaske a cikin al'umma. So wa'annan ayyuka naku MEDA, in kun bar nan ba ku bar nan ba, kuna nan kun ji kuma abin da matan suka yi a testing to. Insha Allahu za mu yi bibiya kuma za mu ci, kar ku samu wani tsoro ko wani haifi kun bar mu a baya. Insha Allahu.